Yauwa, darasinmu na yau shine yadda za ka cire ma bidiyonka background cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Da farko dai za mu tattaka jikinmu ne da ku gaba daya mu je download image. Sai ka danna ga adin obale nan, ga obale nan ka danna shi adin obale, sai ka zo bidiyon da kake so ka cire remove background. Sai ka zo kyamara tunda